DJ na kowa. This is an OY production. Daraja, daraja, daraja ai tafi kuɗi. Daraja, daraja, daraja ai tafi kuɗi. To daraja ai tafi kuɗi, ku faɗa masu ni ne nan na faɗi ba yanzu na faɗa ba tun baɗi. Wasu sun ce ma wai kai in faɗi, kai daraja sai mai daraja. Duk cikin mu ba wani gaja, daga ganin mu kasan akwai daraja. Wanka ma ka zo gurin ka gwada, zo ku ga taron alazawa. Duk cikin mu ba yan gwambawa, daraja ce kaf ai ba wawa. Ga tsafta ga fa mutuntawa, in dai fa ana maganan daraja daga gurin mu layi fa ai za a da. Kana so ka yi namu to zo ku gwada, daraja ce mu fa ta aure mu. Mutunci daraja na gunmu, yan garin su ma duk sun san mu. Shabir kebi mai daraja, president ne shi fa atin daraja. Gaye ne shi dai na mutane, ku ban guri kaɗan zan faɗa mai. Mato GR mai daraja, ko mata su san kalan kyamara ne. Kuna musu to ku zo mu gwada ne. Abubakar Gaga 001 kana ta basu kala like 11. Daraja ta fi kuɗi number 1. Khalifa ne a Jabota, naji an ce ka sai mota. Da ni da kai ai sai mun hauta, an kun yi musu ku zo ku ganta. Dan Audu ne mai daraja, daraja ta fi kuɗi akan gaba. Ku bani bitu rubuta, daraja ta fi kuɗi wankinta. Mudan su nufa akwai daraja, ko mata su ma sun shaida. Umar Siniyo ne mai daraja, gayin nan kana ta basu kala. Hindata Abubakar mai daraja, Rahama Bello akwai daraja, Asiya Sani Kusa akwai daraja, Zulaihat Sani akwai daraja, Maryam Gabur Ali mai daraja, Rabi Kuntuwa mai daraja, Ummi Sani Kema akwai daraja, Husnati Kema akwai daraja, Shafa'atu Yusuf akwai daraja, Fatima Nasir akwai daraja, Fadila Sani akwai daraja. Ga MC Taso Elda, kofar yamma matsiga daraja ta fi kuɗi akan gaba. Daraja, daraja, daraja ai ta fi kuɗi. Daraja, daraja, daraja ai ta fi kuɗi. This is an OY production.